Assalamu alaikum abota kallon shigo shigo. Farko dai sunana Zilabo ne ka fi sani da Zilabo Jake. Marubuci kuma da harkar ilimin abinci. Ina so in amfani da wannan damar domin mu baka kuri da isa da kwalin da muka bi na cewa 25 September za mu kawo muku ilimin abinci. To sai kuma ka samu aka san haka sanadiyar system ɗinmu da za ka samu matsala. To dan Allah muna so mu ɗan ƙara wani lokaci domin za mu ɗan tabbatar da komai ya kasance settled domin mu kawo muku abin da za ku ji daɗin sa. Ko da yaushe muna alfahari da ku kasancewa kuna bibiyarwa ko da yaushe. Ku ci gaba da subscribe ga tashar Alex TV wanda ke kan channel YouTube. Mun gode da bibiyarwa. Daga nan ku sanar da ku.